الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أوت رمضان ذاك ما شاء مسلم مي ما سيوم ما سين أدمي وصل دام سنا شكل قوار كلاتي دموني وتدرانا ما جيت كنا في نفرينا كلوني كتم بيشي سيسر شيء يساوي كيردي وكان سلوكتي ويدو من إن يزونا هكا شيء بقوم يكي با مسلم بيجي برانا باعيكي أنا جدا zai ga to mai takallu din ba zai ga lokacin ya mai nisa kafin magarba ta sai ta kalla kallan bina kalai to sai ga nan da nan lokacin ya to gaskiya ina ganin mai ba kan shi shawara ga to ba gara ma in ba kallan zai yi to ya sa kallan wasu abubuwa na addini wanda zai tayi malala zai samu wajen kallan eh inda akwai bina kalai na addini wanda karantawa ake yi wasu kuma ma karatun ne ma ake yi sosai ana karatun littafai da sauran abubuwa da makamantansu ya kamata mutum kare shiga da kanshi da wasu abubuwa da ƙarfin masu kai shiga abin da bai dace ba domin a ganin a garin wasu kalle-kalle suna fina-finai zai kalli fina-finan ba tsa da na alfahasha wannan kuma laifi zai samu a nan gurin a gashi gare ki ya yi wannan abin da maimakon wannan ya tsaya a yi karatun alfahari ko ɗauki sarban zai ta istighfari ko ta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ta zikiri da sauransu to in ma kallon zai yi ana ba shi shawara ya kalli abubuwa masu amfani wanda zai samu lada a ciki. Akwai kallon da aka kalle shi na ka samu lada da aka kalle da ke karantarwa ne akwai wanda kuma wasu abubuwa ne na addini wanda masu amfani ne ga musulmi